Production. Mata sirrin da ka mai so ba zan ki fita nema ba. Na so ta kunki Amina mai kyan fuska da wushirya. Aisha ta so ni ina so kishi na guje a mafari. Ya soma ranar sallah, ina zaune na gadiyar ga Amina, na sha fama a soyayyar ta Amina. Dare rana mafarki na wa Amina, na sha zariya a kofar gidansu Amina. Da ta fito sai ta wuce ta bar na a gefe a zaune. Batun kuɗi kan bani da shi dan na zaka gunta a keke. Ki jawo ni rijiyar ciki hannuwa bani, kusanto ni zumar so Amina zo bani. Ki ceto ni kar jama'a su nuna ni. Aminatu mashariya koko mashari, Aminatu mashariya koko Amina. Alelele terereri yelele, alelele terereri yelele. Aisha Indo Aisha, Aisha Indo Aisha, Indo Aisha Indo Aisha Indo. Alelele terereri yelele, alelele terereri yelele. Bata da kyawun suna Aisha Indo amanar so ta dauka. Ga hakuri da biyayya Aisha ta wuce mata sai mata duka. Aisha tana sona duk wahala komai rinsi. Ta yarda a yadda nake ni ne zaɓin ta komai santsi. Amma damuwar ta guda ɗaya Aisha Indo akwai kishi. Aisha Indo Aisha, Aisha Indo Aisha, Aisha Indo Aisha, Aisha Indo Aisha. Alelele terereri yelele, alelele terereri yelele.